Hi guys, barkanku da kasancewa a cikin wannan channel namu. A yau dai muna tafi ne muku da wani cikakken bayani akan menene Pi browser da kuma yadda ya kamata mutum ya inganta aiki tare da ita. Pi browser dai ta kasance tamkar take ne a wajen mutum da yake inganta kwarewar mutum da fasaharsa da zame masa hanyar isa ga decentralized world. Pi browser an buɗe ta ne baki ɗayan ta pioneers domin su ke yin browsing duk wani abu da ya shafi Pi a ciki. Da yin hulɗa a tsakanin su tare da yin mu'amaloli wato transaction na kuɗi kamar siya da siyarwa ko kuma tura da karba a tare da decentralized applications wato dApps da aka yi connecting nasu da Pi network. Pi browser kamar kowace browser take irin su Opera, Chrome browser da kuma su Google. Amma saboda Pi network yana cikin enclosed mainnet to akwai shauran abubuwan da za a bude su idan an shiga open mainnet wato general mainnet. Yanzu haka tana taimakawa Pi applications ne da aka kirkira don taimakawa pioneers wajen aiki da su don zuwa nan gaba. Ana samun Pi browser ne a wayoyin hannu na iPhones da kuma Android. Pi browser na da dozen din Pi apps wato apps da yawa a cikin Pi domains, amma dApps din da aka fi sani wato decentralized applications din da aka fi sani irin su Pi wallet, Pi chats, Pi mining, develop Pi, Pi QIC, blockchain Pi da kuma su brainstorm. Saboda haka bari mu shiga ɗaya bayan ɗaya muku bayani domin ku san yadda aiki nasu yake. To kamar yadda za ku gani wannan shine cikin Pi browser. Da farko dai ga yadda fuskanta yake ga kuma wa'annan abubuwan da muku magana akai wato decentralized application din da aka kirkira akan su. Saboda haka yanzu bari mu muku bayani ɗaya bayan ɗaya domin ku san ya aikin su yake. Kamar yadda kuke gani wannan shine ake ce masa chat Pi wato Pi chat inda ake yin chatting, mutane suke yin chatting wato duk wani pioneer anan zai yi chatting tare da yan uwansa domin ya san ya network din Pi yake aiki da kuma yana so ya san wani labari ko kuma wani news ko kuma wani announcement da su wanda suke kirkira Pi din wato Pi core team suke yi. To anan dai sai su samu duk wani bayani akan Pi network ba tare da sai following nasu ta Twitter ko kuma yana bin su ta Facebook ba. Wannan kuma shine Pi wallet. Wato wannan ita ce wallet ɗinka inda Pi naka yake taruwa wanda kai mining a can idan an tashi tura maka shi mainnet naka to anan za a tura maka. Nan shine cikin wallet ɗinka inda zaka zo kai siya inda zaka zo ka tura wani ko kuma an turo maka Pi din a cikin nan wallet ɗinka zai kasance. Wani kuma shine brainstorm.py. To wannan anan ake kirkiran hackathons. Ana ake kirkiran wani application. In ka kirkira application cikin nan zaka kawo shi. Idan suka duba suka ga ingancin sa yana da amfani to za su tabbatar da sun taimaka maka su Pi core team din kenan masu kirkira Pi din kenan za su taimaka maka wajen ganin application ɗinka ya yiwu kuma ya ci gaba tare da taimakawa pioneers. Wannan shine wajen mine Pi inda ake mining na Pi network. Yanzu idan ka danna kan wannan zai kai ka ne direct zuwa kan wancan mining Pi din nan da ake yi. Saboda haka wannan kuma shine ake ce masa blockchain.py. Blockchain.py kuma anan ne za ka ga siya da siyarwa da ake yi. Yanzu idan ka tura wani kuɗi idan kana so ka ga record din kuɗin da ka tura masa wato Pi din da ka tura masa kenan to anan zaka zo ka ganshi a cikin wannan blockchain.py din. Anan za ka ga duk wani block na transaction da aka yi tura da karba anan da ake gani. Wannan shine develop.py inda ake inganta network din Pi network kenan. Wannan shine wajen KYC. Idan sun turo ma zaka KYC nan zaka zo ka shiga kai KYC. Idan kuma kai KYC din yayi to nan zaka zo ka duba. Saboda haka bari mu shiga ɗaya bayan ɗaya domin mu nuna muku yadda aikin su yake. Yanzu bari mu shiga cikin chat.py din nan mu nuna muku yadda abin yake a ciki. To idan ka shigo zai nuna maka kamar haka ne. Kamar yadda kuke gani wannan shine ake ce masa general English. Anan ne zaka zo in ka shiga zaka ga yadda ake chatting na turanci. Duk wani bayani da kake so ka gani na pioneers to suna cikin nan. Da kai da wani pioneer da wani dan kasar can da dan waccar kasar duk anan za ku zo ku taru in kuna so ku yi chatting domin a tattauna akan me yake faruwa akan Pi. Wani anan zaka iya yin tambaya zaka san duk wani abu da yake faruwa. Idan kana daga cikin waɗanda kuma suke kirkiran application na Pi ko kuma suka kirkira suka dora domin ka samu wani ci gaba na application ka ko wani project naka to anan zaka zo ka shiga brainstorm Pi apps. Zaka zo zaka riga sai ku yi bayani ku tattauna in kana so ne taimaka mana akan project naka to anan zaka zo ka samu irin su. Wannan kuma shine pioneers. Wannan shine inda zaka zo ka tada duk wani pioneer da yake cikin nan za ku yi bayani da shi amma wanda yake yin English wanda yake jin turanci. Wannan shine wajen announcement. Wannan wajen kuma banda su Nicholas babu wanda yake shiga babu wanda yake magana cikin wannan. Wannan shine wajen announcement. Sai iya su Pi core team su ne aka ba su damar yin magana a cikin nan. Wannan kuma duk wani wanda kai referral nasa ka tura masa to anan za ku zo za ku iya chatting tsakanin kai da shi ko kuma kai da su dukanku. To idan ka shiga wajen announcement din nan kuma za ka gani babu wanda ya isa ya magana sai iya su wanda aka sai su wanda suka kirkiri channel din. Iya su ne. Nicholas ne kadai yake yin magana anan. Ka gan shi kai ba zai yi kai magana ba to anan ake tabbatar da cikakken announcement a cikin Pi browser akan duk wani abin da ya shafi Pi network kenan. To bayan haka kuma sai kuma wallet. Nan shine wajen wallet naka. Idan kana so
ka shiga cikin wallet naka, akwai wasu wata guda 24 da aka baka lokacin da kake bude wallet naka. To anan zaka zo zaka yi paste nasu, wato zaka sa su kenan. Idan ka sa su sai ka bude. Idan kuma ka taɓa budewa tare da fingerprint naka, to wannan kawai zaka danna. Idan kuma kana so ka bude don nan wata da aka baka guda 24 nan wanda ake ce musu passphrase, to nan zaka shiga. To saboda haka wannan shine wajen idan kana so ka ɗora project naka, wannan shine wajen MinePy, wannan shine wajen brainstorm blockchain, wannan shine wajen developPy, wannan kuma shine wajen KYC da kake so ka shiga. Wajen blockchain din nan kuma idan ka shige shi, akwai na testnet, akwai kuma na mainnet. Idan ka danna saman nan wannan wajen, to shine inda zaka zo zaka zaba kenan, mainnet ko kuma na testnet. Wannan mu kamar da ya nuna mana a nan wajen, wannan shine na wajen mainnet, wanda guarantee wannan pi ne mai kyau wanda ake turawa da kuma karba. Idan ka shige shi zai nuna ma gashi nan ka zaba mainnet ko kuma testnet. Idan ka zabi wannan, to ka zabi kana so ka ga ainihin cikakken pi da ake yin yawo da shi a tsakanin mutane, turawa da kuma sayarwa. Wannan kuma shine na wajen testnet. To ma muna cikin wajen na mainnet ne. To idan ka shiga na wajen mainnet din kuma, kamar da kuke gani, wannan shine, kun gani bayan sakan 16 da ya wuce, bayan sakanni ne ma wannan kudin da aka tura, pi din da aka tura. Wani ya tura pi 50 gashi nan kamar da kuke gani, wani kuma ya tura pi 200, wannan ya tura pi 200, wannan ya tura 50, wannan ya tura 200, wannan ya tura 22, wannan ya tura pi 16.9 da waye, ya tura a waye ne. In ka shiga da za ka gani da guntun bayani. To nan ake tabbatar da siya da siyarwan pi, nan ake recording nashi domin duk wani pioneer ya san me yake faruwa a cikin pi. To nan ne za ka ga duk wani bayani da yake faruwa na siya da siyarwa, ko wani blocks da aka gwada yin transfer ya ƙiyuwa, to duk ana ake ganin shi. To wannan shine takaitaccen bayani akan me ake nufi da pi blockchain. To saboda haka bari mu je na nan gaba mu nuna muku yadda yake. Sai pi KYC. Shi kuma pi KYC kana shiga kawai inda ka taɓa yin KYC, in yayi kawai kana shiga za ka gani. To mu saboda mun KYC bari muka shiga zamu nuna muku yadda suka nuna mana. Amma idan kai baka KYC ba, to ba zai nuna ma ba. Saboda haka akwai buƙatar ka je ka kai KYC na pi naka. Idan an tura maka kuma kai je ka KYC a cikin wancan application naka, to anan za ka gani. Saboda haka mu saboda mun KYC gashi nan mun riga mun KYC. Idan kuma ina so zama validator, to nan zan shiga. Shine inda suka nuna mu become a validator nan. Kun gan shi nan? To shine. Saboda haka yanzu abin da ya rage nan gaba shine kasancewa pi browser ana yin aiki da ita da kuma amfani da ita ta hanyoyi da dama domin yin browsing kamar yadda ake amfani da su Google. Kamar yanzu ina so na shiga Google ko kuma na yi browsing na wani abu, idan na goge saman nan na shiga wajen URL nan, idan na goge yanzu idan na sa Google zai kai ne kamar yadda yake yin na kowace wannan, kun gan shi nan? Yawwa, to kamar yadda zaka yi browsing a kowace browser, to ita ma pi browser zaka iya yin browsing nata. Saboda haka pi browser babban browser ce wanda an kafa ta ne ita a cikin decentralized, wato tafi irin su Google, tafi irin su Chrome browser, saboda ita an kafa ta ne akan web3. To saboda haka kada ku manta ku mana subscribe a wannan channel namu, kuma ku yi mana comment da like a ƙasa domin ku bayyana mana yadda kuke ji akan fina-finanmu da muke dora muku. Sai mu haɗa bidiyo na mana gaba. Thanks for watching.